Assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Alhamdulillah kuma mun tashi da wani sabon aiki namu insha Allah wanda muka gudanar zuwa yanzu. Insha Allah misalin ƙarfe 6:30 na safe yau 22 ga wata. Ina mana fatan alheri, da fatan muna lafiya. Da kamar da kuka sani naku Shirin Umar Mahdi har kullum ko da yaushe insha Allah. Gashi na rafa biyar ne insha Allah. Wasu kamar haka insha Allah 1, 2, 3, 4 da na biyar nan insha Allah da fatan muna lafiya. Malam Mozambique insha Allah mun riga mun gabatar da shi kuma kamar da muke cewa da iya turare kawai muke aiki insha Allah. To al'ummar duniya jama'a ga sirrin samun kuɗi, sirrin wadatuwa da arziki. Wannan aikin mu ne bai wuce minti 5 ba muka gabatar da wannan aiki daga farkon sa har ƙarshe. Kawai kana sa turare za ka buɗe akwati kuɗin ya zo sai dai ka ɗauka ka tura mutum. Salin alin ba tare da cewa ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ba. Jama'a wannan sirrin samun kuɗi ne. Jama'a in dai kuɗi kake so dukiya kake bukata to ga wannan sirrin. In dai kai wannan sirrin wabillahi allazi la ilaha illa huwa amma da izinin Allah. Ban fiye tsaya mai ta maimaita magana ba. Da izinin Allah za ka samu kuɗi. Kai dai kawai ka roƙe shi. Roƙi Allah zai biya maka da buƙatanka. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i za da ani falaysa jibu lil alam yurshidu. Kuma Allah ya ce inna Allaha ma'as sabiri. Sannan ka kasance wala in shakartu la azidannakum. Jama'a mutanen kasashe da dama musamman na ƙetaren nan Zimbabwe, Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatanin Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, mutanen Jamaica, Abu Dhabi, mutanen da suke a ƙasashe da dama, duk inda musulmi yake har da ma Kirista, ga duk mai buƙatar kuɗi, to da izinin Allah ka same su. Ka daina yawe-yawe, kai ta zafi akan na neman sa ko da yaushe. Da izinin Allah ka samu, kai dai kawai ka kasance tare da mu a cikin wannan makaranta ta mai tara albarka a tashar Umar insha Allah domin samun sauƙaƙƙiyar hanyar samu ta hanyar tasrifi. Wannan tasrifin da muke magana a kansa na san ka taɓa jin labarinsa ko da baka taɓa yi ba. Na san ka san me ake nufi da tasrifi. Tasrifi abu ne wanda yake da gaske za a sarrafa turare ne ya zuwa kuɗi. Kamar yadda za ka iya sarrafa abinci ka dafa shi daga ɗanye zuwa nunanne domin ka samu cikinka don gujewa yunwa. To haka zalika tasrifi shi ma fiye da haka ne. Saboda haka duk mai buƙatar aikin mu ka saurari muryata da kyau. Ko a ina kake saurara na. Sannan ko a wace ƙasa kake za mu iya maka aiki. Sannan ka ɗauki duka lambobi na ne kai mun magana a WhatsApp sai mun baka tabbaci tukunna kafin nan mu yi aiki a tare. Domin mu ba ma yin abu rufa-rufa kawai a rarrafe tsohuwa a ce ai sabuwa ce sai bayan ka ɓare sai ka ga abu tsoho ne. Ba ma haka. Babu zamba, babu cin amana, babu cin mutunci. Abu dai na gaske bainan nasi in kuntin sadiqina. Domin kamar yadda ake cewa duk abin da za ka ayyuka ka zo da hujjojinka in ka zama mai gaskiya. To ka saka yaƙini akan ka riga ka samu. Sannan da Allah duk inda kake muna roƙo da ka mana subscribe sannan kai share ɗin wannan sirri ga duk inda al'ummar musulmi suke da za su yi mana subscribe mu ƙara samun ƙaimin ci gaba da yi muku ayyuka na yau da kullum. Ina muku fatan alkhairi.